To fa, turka shi. Sabon rikici ya ɓarke tsakanin maman Maryam da kuma kawu Bala. Idan mai sauraro bai manta ba, a satin da ya gabata mahaifiyar Maryam ta zo gidan Mai Nasara, inda ta tashi hankalin Maryam tare da mijin nata wato Al-amin Mai Nasara, inda ta buƙaci lallai Al-amin Mai Nasara da ya saki mata ‘yarta Maryam, inda ta haɗa shi da Allah da Annabi a kan tabbas ya sakan mata yarinyarta. Inda hankalin Mai Nasara ya tashi matuƙa. A yayin da wannan al'amari ke faruwa ne, Mai Nasara ya rasa wani abu da zai yi, yana cikin saƙa abubuwan da ya kamata a ce ya yi ne domin kwantar ma wato mahaifiyar Maryam ɗin da hankali, da kuma yanda zai ɓullo mata domin shawo kanta ne, ya tuna da wato kawu Bala, wanda ya tabbatar da cewa tabbas idan ya kai ƙara wurin kawu Bala komai zai daidaita. Inda a daidai lokacin ne maman Maryam take cewa Maryam tabbas idan ba za a sake ta ba, kada wanda ya ƙara zuwa wajenta tsakanin Maryam ɗin da shi kanshi Al-amin ɗin Mai Nasaran. Inda ta ce tabbas sai dai ta nemi wato uwan, ba wani uwa ba da ita ba. Ana cikin wannan wato badakala ne sai ga kawu Bala ya shigo, inda a nan rikici ya ɓalle a tsakanin maman Maryam da kuma kawu Bala, domin ta san tabbas abin da take nema ba zai yiwu ba, domin abin da ya kawo kawu Bala kenan. Inda idan mai sauraro bai manta ba, kun san yadda kawu Bala yake a kan kuɗi. Bare ya ji cewa ana so a raba shi da inda yake samun kuɗi, ku kun san cewa tabbas sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ko yaya dai za ta kasance a tsakanin wato kawu Bala da wato maman Maryam, ku dai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin kallo da kuma jin yadda ta kaya. Kafin nan, idan wannan shi ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za a sanar da kai. Haƙiƙa dai badakala ba ta ƙare ba, domin tabbas akwai cakwakiya matuƙa a tsakanin wato kawu Bala da kuma maman Maryam. Domin kawu Bala dai ba zai bari yana kallon mai kuɗi a ce ga shi ‘yarsu ta rabu da mai kuɗi ta je ta auri wani talaka ba daban. Ku kun san dai sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Masu sauraro ku biyo mu dai har zuwa ƙarshen wannan shiri domin jin yadda ta kaya.